Barka da zuwa tashar Baƙoshi TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da kai da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Mutum hudu sun nutse a ruwa wajen ɗaukar hoto samfurin selfie. Wata amarya da 'yan uwanta guda uku sun nutse a wata madatsar ruwa a lokacin da suke ƙoƙarin ɗaukar hoto samfurin selfie, in ji 'yan sandan Tamil Nadu da ke kudancin Indiya. Dan da suka mutum dai suna cikin wasu mutum shida da suka rage hannayensu suka shiga cikin ruwan da ya kai ƙugunsu a kusa da matsatsar ruwan da ke bamfa. Ɗaya daga cikinsu ne ya zame, sannan ya ja sauran suka fada cikin ruwan. Mijin matar ya yi nasarar ceto ƙanwarsa, amma sauran suka nutse. Indiya ce ƙasar da ta fi yawan mutanen da suka mutu yayin ɗaukar hoto samfurin selfie. A cewar wani rahoton ɗakin adana littattafan lafiya da ke ƙasar Amurka, Indiya ce ke da rabin mutane 259 da aka san da mutuwarsu daga shekarar 2011 zuwa 2017. Daga ita sai Rasha da Amurka da kuma Pakistan. A ranar Lahadi a Tamil Nadu, wata amarya da angonta da kuma ƙanwar angon suka kawo danginsu ziyara a Utangare, kamar yadda jaridar The Hindu ta rawaito. Su ukun sun shiga cikin ruwan tare da wasu 'yan uwansu guda uku. Sai ɗaya daga cikinsu, wani yaro ɗan shekara 14, ya zame. Daga nan sai janyo 'yan uwansa mata 'yar shekara 18 da 'yar shekara 19 da amaryar da kuma ƙanwar angon. Angon ya ceto ƙanwarsa ta hanyar janyo ta dai daga cikin ruwan, amma sauran sun ɓace ɓat a ƙarƙashin ruwan. 'Yan sanda sun ce an gano gawawwakin, sannan kuma za a yi bincike a kansu. Wannan dai shine bala'i na baya-bayan nan a Indiya wanda ya danganci ɗaukar hoto samfurin selfie. Ƙwararru sun yi gargaɗin cewa mutane suna jefa kansu bala'i na babu gaira babu dalili don su burge abokai da 'yan uwansu a shafukan sada zumunta. A jihar Haryana a watan Mayu, wasu matasa uku sun rasa rayukansu lokacin da suke yunkurin ɗaukar hoto samfurin selfie a kan titin jirgin ƙasa. Sun mutu ne lokacin da suka kauce wa jirgin da ke tunkaro su, sai dai kash sun faɗa da titin jirgin, inda jirgin da ya tunkaro su ta baya ya yi cike da su, inda take suka ce gagarin ku nan. A shekarar 2017 a Karnataka a ƙasar Indiya, an kaddamar da wani kamfen mai taken selfie na kisa bayan mutuwar wasu ɗalibai guda 4 a ƙasar. A shekarar dai wani mutum ya mutu a Odisha yayin da yake ɗaukar selfie da wata giwa, inda ta zuro hancinta ta kannaɗe shi ya mutu har lahira. Ku ci gaba da bibiyan mu domin zakulo muku labarai na nishaɗantarwa da na al'ajabi da kuma na ban haushi a tashar mu ta Baƙoshi TV.